fataki na kan hidimta da kokarin saku a shauki da addu'a ko da wata ran ku bani sanda ta sadauki a yau gari ya waye bakin dubu ya kai hutu bakin ciki ya kare farin ciki na ya wadatu ina fahar ko bani wuri a zuciya ta kuna yantu da kun kira na zani taho gare ku tilas na kusanto da mun yi wake ku kan tayi gunmu yaɗa cikin whatsapp ko youtube ko flash bluetooth kun kurta akan na shaɗu duka garin da bai cika namu ya fata mu kan fahimtu social a media za mu yi sanka da kun yi bore ba mu zama da kun amince a dole ne za mu yi tazara mu daina kwanci ko kuka salisu ne na ne ma da bai cikan gaida ku da abbakar ya musantar abun ku sai kai sako fata na alkairi akan ci maguri kamata soce kula da jariri ganin masoyi farin ciki ne tare idan akwai soyayya ba hawa masoyi shiri zaman lumana za a san amana tare Nijar da Najeriya akwai masoyan mu Libya da Algeria da masu